babu shakka mun gode ma Allah jalla wa ala da muka roƙe shi ya ba mu shugaba ya bayar. Na tunawa wani lokaci an zo da batun hijab har aka shiga gari ana demonstration cewa kaman a bari matan mu su yi hijab ko ko yaran mu su yi hijab ko ko wani hijab. Maganganun hijab ya yi yawa sai aka zo aka tambaye ni aka ce to alhaji ba mu ji ka ce komai ba nace Allah kiyaye ni in ce komai cikin wanga a saboda me nace in dai ku addinin ga da annabi ya kawo da qur'anin ga da annabi ya kawo dukka ba ku ga komai ba sai hijab wallahi kun kare komai ga ba ku da makarantar kirki ko wurin shan magani ba ku da shi ku train yara ku ba su ilimi ku ba su sana'a ba ku da shi ba ku da komai banda masallaci masallacin kuma da kyar kuna ta kokowa kai ko babban da ke zuwa masallaci ana faɗa yau a tura waɗanga gobe a kawo waɗanga kudaden ka ba wurin mu duka da sunan addinin annabi Muhammad ina so ku ga mana abu guda da ku sa ciki kun zauna kuna ta haka da sunan malantaka ba wani abin da ya kamata ku cikin musulunci zai hijab. Ni na dawo daga wanga rakiya ni ban cikin wanga kuma ban yin wanga har duniya ya tashi domin hijab ya zo cikin Qur'ani da Allah yake ya ayyuhan nabi qul li azwajik wa banatik wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min hijab min jalabibihinna shine asali annabi Muhammad ya ma matanka da ‘ya'yanka da matan musulmi su yi hijabi don a san da su. To, sai yau mun kasa yin komai, kuma makarantar kirki ba mu da shi, sai muka ce, in dai ba yi hijabi ba, to kar a je makarantar, ko? Ya so mu zama jahilai dare da rana. To, me hana ku gina, ya so ba hijabi ba, ku rufe ma har da idon ku kada kowane ganku. Me hana ku gina kun inda ku musulmi kwarai ne in ku mummunan kwarai ne domin musulmi daban mummuni daban ni abin da ke son jama'a su fahimce ni kenan in ka zama musulmi kai ka zama musulmi amma ran tashin kiyama kai kafiri ne nan gaba mu ce ka kafiri amma ran tashin kiyama kai kafiri ne sani ba sai sai Allah ke cikin Qur'ani la ta'taziru kar kafartum ba da imanikum ku bar wani uzuri da muna bari mun zai ne muna magana kun suka yi sai Allah ta gura aya la ta'taziru kad kafartum ba'da imanikum yasa wannan lokacin nan aya na sokowa to yanzu kai ka zama munafiki ka zama mushriki ka zama kafiri ba wanda zai ga maka shi ka je lara kai kanka shi kai baka cikin al'umma lakiyayi to shaka wani zancen da yazo Justice Tanko ya je da aka je aka mishi tambayoyi game da batun sabon martaban da Allah ya bashi na Supreme Court. Alhamdulillah. Ya kawo wani bayani game da batun yadda kai maganan ga kaman game da batun hijabi. To na shi bayanin ne yana gwada cewa kamar yanzu da muka kinga garin ba garin musulunci bane. In dai yariya za ta yi ta nemi karatu ilimi da zai zama ta wani kariya gobe. A ce don ba mu ya fuka ta je ta shiga class ta koyo abu. Ta ce wurin ne mu dai mu samu hankuri. Ta je ta koyi abun ko ba ijabin kanta ma. Amma wurin sallah da ta ibada kowa duka ya ce ka ta yi mafi wannan muna da anya mu ce ba mu yadda to wannan zancen na ya kawo wasu sun tashi ana wasu zantutuka shi na wani bayani da ka ba mu to ya karanta Qur'ani abin da zan bayar shine yau shi mai gida Sitinku inda ya tsauna yana jiran makarantun da musulmi da yau yana yi inda ya zauna shekara yau da muka samu independence muna da 63 years ko ka duba 63 years barbatun Gold Coast 63 years musulmi sun kasa kawo abin kirki makansu sai aka ce kamar in dai tana da mayafi kacce karatu kacce shiga makaranta yaran mata da muke da shin duka wanda suke da yau suke wani abu suka zama wani abu duka ba makarantar musulmi suka je ba makarantar kiristan suka je sai sa cewa kamar ta yi mayafi ya so ka ta je school da ta aje mayafi ya so ta je school in dai kana da hankali wanne ne kamata a yi wanne ne wanda ke gwadawa kamar wanda suke kirista sun ga
ba su ma san addini ba ma san. Domin ni ban taba criticize abin da yake muhimmi shi ake criticize. Shi yasa batun mayafi cewa kaman bai ce kaman ta bar school in da ka ce sai ta sa in ba ta sa mayafi ba za ta je school. Shi yasa tun da yake haka nan ne kar ta sa mayafi ta sa mayafin yanzu ta bar school ko aka suke gwadawa to boko haram kenan. Asalin boko haram kenan. To boko haram ne shi ke cikin Najeriya ne. Yau suna kashe mutane ko ta yaya su IS duka suna kashe mutane ko da sunan addinin musulunci. Suna sata kayan su tana yi mutane barayi criminals wai su ne musulmi zamani gana mu. Akan haka nan ni nawa abin da zan faɗi ne wa'anda suke kiristasin nan ba su ma fahimci abin da suke faɗi ba. Suna nisa da shi kuma suna nisa ma da fahimtar Qur'ani. Cewa kamar yariya yau ta je su musamman ta mayafi sai ta ɗauki me da to mun ce duka mu yi mayafi har da mazan masu yi mayafi sai me zai ƙara mu da shiga addinin musulmi. Ke za ni na fahimtar wa'anda suke irin da maganganu bayan audio da na ji daga kumashi yaron ga ya wuce gona da iri. Ya kamata a tsayar da shi matsayinsa ya fahimci kansa. Mun wuce wurin kuma mu sunna ba mu aiki da wanga lalata. Mun wuce wurin yasa mun gode ma Allah cewa kaman ya samu nasru min Allah wa fathun qarib wa bashiril mu'minin amin subhana rabbika